Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Takaitacciyar fassara huɗuba cikin yaren Hausa dangane da maudu'i mai taken sahihin albarkatun addu'o'in kalifofi. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa, wadda akan ƙwazonsa, ibadarsa da tunaninsa Imam Mahdi alaihi salatu wassalam da kalifofinsa da dukkan waɗanda suka bi koyarwa mai kyau tasa za su kasance a kai har ranar tashin alkiyama. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai jin ƙai, wadda ya yi mana gatar kasancewa a cikin waɗanda suka halarci Jalsa Salana ta kashi 70 a cikin al'ummarmu mai albarka ta Najeriya. Bari in gabatar da wannan jawabi akan asalin albarkatu a cikin addu'o'in kalifofi tare da bisharori mai daɗi daga kalmomi masu albarka na Imam Mahdi alaihi salatu wassalam. Waɗannan maganganu an ɗauko su ne daga jawabinsa na Siyalkot, wadda aka yaɗa fassararsa a cikin yaren Turanci a shekara ta 2007. Ya ce albarka ta ta'allaka ga fursunoni waɗanda ba su taɓa gajiya ba don yin addu'a domin samun ‘yancinsu wata rana. Ya ci gaba da cewa albarka ta ta'allaka ga makafi waɗanda ba sa gajiya da yin addu'a da yaƙinin cewa wata ran Allah zai buɗe musu idonsu. Ya ce albarka ta ta'allaka ga waɗanda suka kasance a cikin kaburbura wadda suka miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala don neman taimako da kariya akan wata rana za a cire su daga kabarinsu. Albarka ta ta'allaka a gare ku waɗanda ba ku taɓa gajiya akan addu'a ba, ruhinku ya narke a cikin addu'a kuma idonku ya zub da hawaye, kuma kun kasance masu imani, kuma ku yi addu'a da yaƙini da imani, don haka Allah zai kasance albarkarsa a gare ku. Allah zai nuna mu'ujizozi ga waɗanda suka miƙa wuya da wadda suka roƙi Allah za a albarkace su. Addu'a ta samu ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma a gare shi ake wannan addu'ar. Ta addu'a Allah zai kasance kusa da kai a ragowar rayuwarka ta farko. Malam ya ce, na fara da wannan bushara mai albarka daga Imam Mahdi alaihi salatu wassalam, ina mai jawo hankalinmu zuwa gaskiyar cewa tasirin albarkoki na addu'a zai bayyana a kowanne mutum a cikinmu. Don haka wannan shine mataki kaɗai da zai kusantar da mu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka jawabina a yau ba labari ba ne ko tarihi da aka tattauna ba. Jawabina ya kasance mai kima da aminci ga al'ummarmu baki ɗaya. Sa'an nan malam ya yi magana a kan kalifofi. Ya ce akwai babban matsayi na kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce mafi girman matsayi shine matsayi na kalifanci. Waɗanda suka samu wannan babban matsayin su ne matsayin kalifanci. Kalifanci ya kasu kashi gida biyu. Kalifofi da suke annabawa da wadda ba annabawa ba. Kashi na farko sun kasance kashi biyu, wadda aka aiko su da shari'a da kuma annabawa waɗanda ba su da shari'a tasu ta kansu, suna ainihin karanta shari'o'in wasu annabawan da suka gabace su ne. Sa'annan kalifofin da ba annabawa ba su ma sun kasu kashi biyu, waɗanda suka gaji annabawa da kuma waɗanda suka kasance kalifofi masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar a cikin suratul baqara, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Lokacin da Allah ya ce wa mala'iku zan sanya khalifa na a doron ƙasa. Anan malam ya ce
Allah na nufin halittar ɗan adam. Allah zai sanya ɗan adam a matsayin kalifansa a doron ƙasa. Kalifofin da ba annabawa ba kuma su ne waɗanda suka kasance magada annabawa, waɗanda suka gaji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda suka kasance a matsayin kalifofi guda hudu da aka shina a tarihin addinin musulunci, wadda su ne kamar haka: Hazrat Abubakar Sadiq radiyallahu anhu, Hazrat Abubakar bin Khattab radiyallahu anhu, da Hazrat Umar bin Affan, Hazrat Usman bin Affan radiyallahu anhu, da kuma Hazrat Ali bin Abi Talib. Su suka kasance kalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa lokaci na kalifofi na Imam Mahdi alaihi salatu wassalam, waɗanda su ne aka san su da suna Khulafa'ul Masih, ma'ana kalifofin Imam Mahdi alaihi salatu wassalam. Su ne kamar haka: na farko Maulana Nuruddin Abdul Hakim radiyallahu anhu, na biyu shine Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radiyallahu anhu, da kuma Hazrat Mirza Nasir Ahmad da Hazrat Mirza Tahir Ahmad. Sai kuma Hazrat Mirza Masrur Ahmad, wadda ya kasance shine kalifan Imam Mahdi na wannan lokaci da muke ciki. Sai iyaka da kuma ingancin addu'ar kalifofi. Kalifofin Imam Mahdi alaihi salatu wassalam su ne wakilai da suke ɗauke da rahmatan lil alamin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda addu'ar kalifofi ba addu'a ce ta mutum ɗaya ba, a'a addu'a ce ga al'umma da 'yan uwa baki ɗaya. Hakanan kalifa ya ce babu wata ƙasa a duniya da tunanina bai isa gare ta ba kafin bacci ya ɗauke ni, kuma ba wadda ba na masa addu'a kafin na yi bacci da kuma bayan na tashi a bacci. Wannan sha'awa da buri da ke cikin zuciyarsu domin ɗan adam ya samu tsira tare da babban matsayi na ruhi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala da kuma taimakon Allah. Tsarin kalifanci yana daga cikin hujjojin karɓar addu'o'in kalifofi. Saboda haka a yayin da za mu yi ƙoƙari wajen samun babban matsayi na ruhi, ba zai kwatantu ba tsakanin addu'armu da addu'ar wani ba, da kuma wadda suke kalifofi. Dalilin kuwa ya fito fili idan muka ci gaba da kawo wasu misalai na ainihin albarkatu a cikin addu'o'in kalifofi da zai haskaka a wannan jawabi. Ainihin albarkatu na zahiri a cikin addu'o'in kalifofin Imam Mahdi alaihi salatu wassalam. Albarkatu za su iya kasancewa wata falalar Allah subhanahu wa ta'ala, wadda za su kasance ƙaruwa ta dukiya ko kariya ko kawar da wani abu marar kyau da zai fuskance mu. Ba da daɗewa ba, Khalifa ya wajabta mana wasu addu'o'i da za mu rinka karantawa kullum. Addu'o'in ne da za su ba da dama ga masu bauta, da za su ba da dama ga mai bauta ya yawaita samun nasara da kuma samun kariya wadda shaidan ba zai kusance jikinsa ba. Ga addu'o'in kamar haka: na farko shine salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai kuma addu'a ta biyu wadda yake cewa rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ma'ana, ya ubangijinmu, mun zalunci kanmu, idan baka gafarce mu ba kuma baka yi rahama a gare mu ba, za mu kasance cikin masu asara. Wannan ita ce addu'a ta biyu. Sa'annan akwai addu'a ta uku
shi ma da ya kasance yake cewa rabbi kulli shay'in kadimuka rabbi fahafazni wansurni warhamni. Ya ubangijinmu, komai ya kasance ba, kowane halitta ta kasance bawanka ne. Ya ubangiji ka kare ni, ka taimake ni, ka kuma yi mini rahama. Wannan ita ce takaitacciyar fassarar abin da ya gabata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.